Allah ya isa tsakanina da kai Fat. Ka cuce ni. Ka cuce ni duniya da lahira kuma har abada ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma sannan ni na san duk wannan abu kana min su ne cikin fishi kuma dan ramuwa. Shine har ka bankawa babata ciki. Ke me yasa wai gaba ɗaya ƙwaƙwalwarki ba ta da lissafi ne? Mahaifiyarki fa nake aure. Rana ce ta alfahari a gare ni. Ƙaruwa ta ce fa a jikin mahaifiyarki. Ina dab da samun haihuwa in ga ƴaƴana ƴan takwas ni ma suna bina suna dadi a dawo lafiya. Shine kike min hassada da baƙin ciki. Ai ke ce munafukar mu. Ya zai a zo a irin wannan abu kun ke ba za ki kira ni ki ga mun me yake faruwa ba. Da a lokacin da ake ɗaurin auren wallahi mutanen da suka taru wallahi kowa sai ya koma incomplete. To wai kai dan ubanka an gaya maka cikin a cikin aljihuna yake ne da zaka ce wai ma an fito maka da shi ka kashe? Auren yarinyar nan ummi gaskiya ya ne fa ya sani a cikin wani yanayi wanda na shiga gagani kai. Yaya tun da na auri yarinyar nan bala'in yau daban na gobe daban na jibi daban. Yanzu yaya an waye gari a gidana ma hatta da abincin da ake ci a halin da muke ciki yanzu. Buntu da kunakus a cikin shinkafar da ake ci haka dai ana ci ana fuzarwa haka ake ci. San laifin waye? To zuciya fa bacin zuciya. Kai kana ganin laifin kowa a ciki ko laifinka? Sanda ake gaya ma magana kana gaggaya mana maganganu ka shiga ta nan ka fita ta nan da abin da ka ga dama yi haka kake gaya mutane ba kai tunanin wannan ranar za ta zo ba. Tun ɗazu ina cikin ɗakin muna tare da ke baki magana ba sai yanzu da na shigo zan fito zaki tare ni ki ce mun in tsaya. Ba dan abin da za mu saka na masarufi ba ka bar mana komai ba. Ya sani. To idan ina da shi ba zan bada ba. Kawai ku yi addu'a zan fita in Allah ya bayar na kawo a ba malam wani magidancin ka gani a cikin gida bai san da cin iyalinsa ba sai da ya ce wai idan yana da shi ba sai ya bayar ba. Ya kake irin wannan ne? To ina da shi hanawa zan yi? Ina zan kai su? Tsakani da Allah ba tsakani da Allah. To ni kuma da nake mata aure gurin wa zan je ibani? Wa nake da shi wanda zai bani? Wa ka ajiye min? Wa ka ajiye min wanda zan ba wannan budurwar yarinya ta ce? Ko kuma shikenan sai dan ka tura ta tafi duniya? Kin ga inda yar uwar zaman ki tafi ki hankali. Ita ba ta min irin wannan tsar. Sannan ita tana da hikinkiminta da dabarunta ta san dai yadda za a yi a ci a gidan ni ma har na zo a ce min ga dan abin da ya rage. Kwarai da gaske irin ku ne kuke tura matan ku Abuja. Irin ku ne kuke tura matan ku Abuja. Sai dai su tawo da zani da riga. Kuna fanka so ana ajiye muku kaji kuna ci. Babu ruwan ku. Nan sun sai sun kajance a can. Karba kanka asiri ka ji tsoron Allah na rantse da zatin Allah. Tun kafin mala'ika mutuwa ya sauka ka tabbatar da aure ne in baka da yadda zaka yi ka aure ka barki. Dole ne? Amma yau aure gobe aure jibi aure amma baka da abin da zaka ba iyalanka. Ke shi fa auren nan musulunci. Annabi ne ya ce ku hayayyafa da yawa saboda gobe kiyama in alfahari da su ba ga sunan mutun na hayayyafa gobe annabi sai ya alfahari da ni. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi duniya domin sa lahira domin sa muna son sa. Saboda shi ma muke wannan zaune cikin wannan abin da muke ciki da kake saka mu. Barka jin gaya maka yana son ai aure a hayayyafa amma ba irin wannan tarbiyya taka da kake ba ƴaƴanka ba irin waɗannan ƴaƴan naka da kake saka da sai da tafi su sha sholi su bala su sha sholi su sha abin da za su sha su tafi su ma bala'i ne idan yo musu dan kai ka saka su ba wani ba. Ga tana jin ki fa amma ko ta fito ta ji wannan hayaniyar taki kuma an jima nan za ta zo ta dora girki ta hikima ta ba ni da bata ba yara su ci ni ma har a dan san mun sa a bakin sa. To ai baba ita ma za ta gaji ta daina wani irin bauta ne iyayen mu basu ba. Wa ya sa bakin ki? Wa ya sa bakin ki? Uban wa ya kawo ki ma gidan? Yau kwanan ki nawa raban ki da gidan? Zo, kake taba ni. Ba fa za ka fita ba sai ka bar mana abin da za mu ci. Wallahi kin ci sa'a da yaran Farida. In ba dan haka ba da ina tuntsiran miki da hakoran ga. To ina ka tura ni yanzu? To zan fita ki sake rike riga ki. Nace zan fita ki sake rike riga. Allah wadare. Da muci irin ka. Allah wadare da muci irin ka. Allah wadare da muci irin ka. Dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke bukata, zan ba ku. Kai, ba kuɗinka muka zo ne baba. Kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya kilas ne. Turo mu akai mu kashe ka.
ko nawa aka baku ni na yi muku alƙawarin zan ninka mu. Mu ba ma cin amana a aikin mu. Abin da muka zo yi shi zabi. Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kadai ne zai cire ka daga matsalar da zaka shiga a kotu. Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata. Wallahi labai ban san ta. Sha mai fada da ikon Allah. Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumi na. In banda wauta da rashin sanin menene siyasa kame karariya. To ta fada. Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi. Deviate from the original accept norm is uplifting themselves. The clan of the law. Saƙon zuciya. Ki wanka ki kwanta ki huta. So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari? Consider it's done. You can go. Permission to go sir. Ka yadda da abin da ya zo da shi. A wilo karabrash da bata mana lokaci mu bata mana lokaci. Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace? Dokar aikin ce haka. Wani baya iya sawa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 747 Media Services will brought to the blockbuster web series producer Isa Bawadoro and directed by Amina Arahus. 747. Kar ka bari a je office. Ranar ban ba ku cin hanci ke. To wani abu ne sabo? Sunana ASP Ima. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube chat din mai suna 747 Media Services. Nan kadai zai rika zo muku misalin karfe 8:30 na dare. Duk ranar Litinin sai kuma maitin shirin zai rika zo muku ne Algaita TV misalin karfe 10:30 na dare.